alaikum, barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Suraju. Wannan bidiyo zai nuna muku yanda za ku yi checking na allocation naku, wato airdrop na Pulse. Idan yau ne farin shigo ka, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Da farko hanya biyu ce, idan kana da Phantom ko Ton, dukansu ka yi connecting, to kowace hanya za ka iya amfani ka je kai checking na airdrop naka. To amma kuma akwai waɗanda suke da account sama da guda biyu ko sama da ɗaya, to kowanne zan nuna muku yanda za ku yi. Da farko za ku shiga cikin wannan naka Phantom wallet ko kuma Ton wallet naka. Ina fatan kuna da account sama da ɗaya a ciki, wallet 1 da wallet 2, kuma kowanne ka yi connecting da shi. To idan daga kan wallet 1 za ka fara, za ka shiga cikin Phantom naka, inda Phantom za ka yi aiki. Amma idan kuma network ya ƙi ma, za ka yi amfani da VPN. Yanzu dai zan yi amfani da Ton saboda ya ɗan fi saurin nunawa. Misali, idan kuma kowanne dai hanya ɗaya ce za ka bi, zan yi amfani da Ton keeper yanzu. Zan rubuta Ton keeper sai in shiga in maida. Kun ga ina yi amfani da wallet 1 ne, na yi checking ɗin nawa ɗazu. To zan maida wallet 2, zan maida wallet 1, sai in je in duba na wallet 1 kenan. Sai in fito wanda ne connecting na wallet 1, sai in shiga cikin Ton Chrome ɗina, sai in yi searching ɗin Pulse community, tunda akan Pulse community ne a cikin browser suka maida komi da komi da yin claiming ɗin da komi saman browser ne. Network ɗin ba shi da kyau sosai wallahi. Wani zubin sai in za a yi abu mai mahimmanci sai ka ga network kuma ya ɗauke. Bara in yi ƙoƙarin gyarawa. Yawwa, bayan ka buɗe Pulse community, ya buɗo ma nan gurin ga inda aka ce Pulse home nan gurin, ko kuma shi dai za ka taɓa dai na farkon wannan Pulse ɗin. Ya dai buɗe ma pejin ka ta inda kake shiga, ya buɗe ma pejin ka kamar yadda kuke gani. Yanzu za mu jira ya buɗe, network ne bai da kyau. Wani zubin idan na fara bidiyon sai na fita waje na je na wannan. Yawwa, kamar yadda kuke gani ga yana ya buɗo min peji na. To idan na taɓa buɗe wannan, ma'ana na yi checking eligibility ɗin, bara ma da in nuna muku a ce wannan ne account ɗina. To abin da zan yi shine zan taɓa wa'innan 'yan layukan guda uku na gefe, sai in taɓa inda aka rubuta claim nan kenan, kamar dai yanda an ka saba. Yawwa, sai kai claim kamar yanda kake gani wannan kenan, sai ka jira ya gama jujjuyawa. Yawwa, kamar yanda kuke gani zai kawo maku wannan check ɗin gaba ɗaya, ya yi calculating gaba ɗaya. To abin da za ka yi shine next kawai za ka taɓa. Kun gani network ɗin ba shi da kyau ne, bai da kyau network ɗin. Bara in ɗan ƙara yin refresh mu ga. Yawwa, kamar yanda kuke gani sun kawo ni step na gaba. To me za ka yi a step na gaba? Sai ka ƙara danna next kamar haka. Kana dannawa za ku ga gaya nan sun riga sun bani 6,287.6, wanda suka bani kenan 6,000 da wani abu. To insha Allahu za mu ji daɗin wannan, Allah ya mai albarka. To abin da za ku gani kenan. To wanda ke da multiple account, abin da zai yi shine sai ya danna back kamar haka, sai ya ƙara back kamar yadda kuke gani. Abin da zai ƙara yi shine sai ya dawo home, ya taɓa home. Bayan ya taɓa home, me zai zo ya yi? Abin da zai zo ya yi shine sai ya dawo dashboard kamar haka. Kun ga na dawo dashboard. To abin da za ka yi ne shine wannan 'yar alamai nan gurin za ka taɓa, kai da kake da multiple account, sai kai haka, sai ka danna inda aka rubuta exit ɗin nan kamar yadda kuke gani. Ga exit nan, dole sai ya ɗan yi searching, kuma ba wani network gare mu ba mai kyau. Ina dai ɗan tsatsai da bidiyon ne saboda kada bidiyon yi mana ainafin tsayi. Zan ajiye muku Telegram channel ga masu buƙatar update ɗina wanda nake ɗorawa, sai mutum ya je joinin. Sannan zan yi live, akwai live ɗin da za mu yi anjima ga mai buƙatar tambaya akan bidiyon da nake ɗorawa. Yau kamar yadda kuke gani, na yi exit, ya rubuta min verify. To sai in fito, kun ga da Ton ne amfani wallet 1.
ko, to sai in koma ton ɗin inda shi zan ƙara amfani, inda Solana ne sai in ɗauko wani account ɗin sai in ƙara komawa ton, ya ɗan fi sauri ne ton, sai in maida wallet 2 tunda yanzu kuma da wallet 2 zan yi tunda na duba wallet 1, sai in yi haka, sai in ƙara verify kamar yadda kuke gani, sai in ƙara taɓa ton ɗin, to zai ɗauko min wancan address ɗin na wallet 2 sai ya nuna min balance ɗina, wannan kenan. Bara in taɓa, network ɗin ne bai da wani kyau sosai. Yau kamar yadda kuke gani sai in ƙara taɓa ton keeper, zai ƙara bani dama sai in yi connecting, sai in sa pin ɗina na ton keeper kamar yadda kuke gani yanzu. Zai dawo da ni baya, zai ƙara buɗe min wancan shafin nawa ɗayan, ba wai wanda na buɗe muku ba yanzu. Ina fatan kun fahimta. Network ɗin ne bai cika yin kyau ba wallahi. 3G ma na maida network ɗin. Yawwa, ya kamata ya maida min. Bara in canza connecting ɗin. Koma can in ga zai dawo, ya dawo da ni koko. In sake yin connecting. Sannan idan bai ba ka yi amfani da wannan, ka yi amfani da VPN saboda an yi ma abin nauyi in kana son ka duba kenan. In kuma ka duba ka ga ba account ɗin ba ne ba sai ka ƙara yin exit, ka ƙara ɗorawa saboda network ɗin sai ka bi a hankali. Wallahi ya ƙi yi. Amma dai haka za ka yi.